rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkamu da haɗuwa wannan masallaci mai albarka Masjid Ahlul Madina wanda a cikinsa muke gabatar da karatu a cikin littafin Ishmawi. Yau muna Laraba ta 9 ga watan Jumadal Ula na shekarar hijira 1445 wanda ya daidai da 22 ga watan 11 na shekara ta 2023. Allah ya cikin ikonsa da iyawarsa ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu da muke yi. Yau za mu tashi adabul juma'a. Adabul juma'a. Dama a darasin da ya gabata mun yi bayanai akan sallar juma'a da mutum nawa sallar juma'a take kulluwa. Da yau kuma ladubban sallar juma'a su ne za mu karanta. Shafi na 40 na wani kuma ta yi 46. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mala yace wa amma adabul juma'ati fa samaniya. Mala yace amma su ladubban juma'a ladabi adab na juma'a guda 8 ne. Al-awwal al-ghusl laha. Mala yace na farko shine yin wanka ga ita sallar juma'a din. Wankan sallar juma'a. Mun gane wankan sallar juma'a yana daga cikin ladubban juma'a wa huwa sunnatun inda al-jamhur al-mashhur. Shi wankan sallar juma'a sunna ne a wurin jumhurin malamai a magana mafi shahara. Mun gane ko wankan sallar juma'a sunna ne a wajen mafi yawan malamai. Ayi wankan sallar juma'a sunna ne. Wa min shurutihi an yakuna muttasilan bir rawah. Shi kuma wankan yana daga cikin sharadin wankan ya kasance ya haɗu da tafiya. Kana yin wanka kana yin tafiya masallaci sharadi ne. Fa in ittasala wa ishtaghala bi ghida aw nawm a'ada al-ghusl 'ala al-mashhur. Malai yace idan za a ce mutum yayi wanka bayan yayi wanka kuma sai ya shagalta da cin abinci da shan abin sha da hidimar abinci auno ko kuma bayan yayi wanka kawai sai je gabarin da kwanta zuwa a jima sai tashi je masallaci a adal ghusl bala yace ya maida wanka alal mashhur ga magana mafi shahara wato wankan shi ya baci saboda haka sai ya mayar da wankan nashi amma a magana mafi shahara a magana wanda bata shahara ba zai mayar da wankansa. Kun gane ko kuma maganar nan da bace shahara ba gaskiya ce kamata malam ya ce ita ce mashhur ba zai mai da wanka ba domin wannan cin abinci da bacci bai cikin mubtalatin usul bai cikin ababen da ke batawar wanka bai ciki ko kusa saboda haka wannan ita ce shahararra cewa idan ka ci abinci ka yi bacci sannan ka tashi wanka ya baci wannan magana ba shahararra ba ce amma akasinta shi ne shahararra. Wannan shi ne ladabi na ɗaya wankan juma'a. Ladabi na biyu asiwa asani asiwa na biyu shi ne mutum ya yi siwaki ya yi asawaki ya samu asawaki ya yi koda na ice ne in bayan na ice sai yi da na buroshi ya wanke bakinsa wata ana son tsafta. Ina mutanen da ba sa tsafta bakinsu yana wari wannan bai yi ba. At least ko da ranar juma'a ce kawai za ka iya yin buroshi to ka yi buroshi ko da ranar juma'a ne daga sati kawai sai sati amma ka zauna kana warin baki ba ka wanke bakinka ina koyi yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan babu koyi. Ina Annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane alwala shi sai ya yi asawaki a kowane alwala. To in ka zama kazami na kazamai ko da a sati ka yi wankan juma'a sannan ka yi buroshi ka samu wannan icin ko ya ke kiran shi ko kirya kaga ita ce mafi kusa ga wannan icin da ake kira ara asawakin nan na Makka. Kirya ta fi komai kusa da shi. Mun gane kawai sinadaran ne namu sun rage karfi akan sinadaran wancan da Makka amma kamar ɗaya ne. Asalis ladabi na uku na ranar juma'a halku sha'r shine kai aski kuma da haka muka tashi duk iyayenmu da yara duk sai a ce ya masa aski yau juma'a
a yi aski, amma askin da ake nufi irin na kai da na hamata da na jikin mutum, amma ba askin gemu ba. Shi gemu ba a askewa, mun gane, amma duk gashin jikinka kana iya aske shi, ka cire shi a tilis daga jima'a sai jima'a ka rinka cirewa, domin addini abu ne mai tsafta kuma yana son tsafta. Gashin jiki duka a cire, amma banda na gemu. Shi gemu barin shi sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda suke kira kwalkwabo ko wannan shi ne. Arabi ladabi na hudu taqlimul azafir, sannan ana son a cire akaifa na hannu da na kafa duka, koda jima'a zuwa jima'a ne to a rika cirewa. Kaga wasu suna koyi da anna, sai su bar akaifa sai ta yi tsawo, a shafa wani jan abu ko wani bakin abu ko menene da aka shafa, wannan ayyuka ne irin na shaitan. A cire shi koda a sati zuwa sati ne a rika cirewa. Kun ga addini yana son tsafta ko? A jikinka ka share gashi ya mai da kai duguzum, ba kyawu, a cire a zubar da shi. Alhamis ladabi na biyar tajannubu ma ya tawalladu minhu ra'ihatul kariha, duk abin da yake kawo mummunan wari to ka nisance shi. Ra'ihal kariha kamar suna ba da misali da albasa, suna ba da misali da tafarnuwa, kaga wannan suna kawo ra'iha kariha. To da duk wani abu wanda yake kawo mummunan wari da Allah a cire shi koda daga jima'a sai jima'a. Mun gane, in kana aikin da yake kawo wari to a cire shi, a wanke, a yi wanka sosai warin ya fita. Musulunci baya son wari. Mun gane ladabi na shida na biyar ko? Asadis ladabi na shida at-tajammul bis-siyabil hasana, ana son a yi kawa da sutura mai kyawu ranar jima'a. Allah akwai sababbin sutura to a saka, in ba sababbi ka wanke waɗanda akwai, ko da ran alhamis ka wanke ranar juma'a goge. To a je da kawa ake so a ranar nan na juma'a, a yi wanki dai a je juma'a, ko da gugan ko ba gugan ka dai yi wanki. Almuhimmin sutura ta kasance mai tsafta mai haske, sai ka je masallacin juma'a. Wannan duk ladubba ne. Asabi ladabi na bakwai at-tatayyub laha, a sa turare. Mun gane, kaga kayi haske kuma ga turare kasa, me kake nema bayan addini? Mun gane, kuma a saka turare haka ake so, amma turare ka nisanci mai alcohol, ka sa normal turare free alcohol, shi ya fi kasantuwa ka saka shi. Mun gane, mai alcohol bai da kyau, to saboda haka ka samu free alcohol sai ka shafa shi. Kada ka ce wannan turare kaza, wanda yana da kansa ne to ka saka shi, ba damu. Asami ladabi na takwas almashayu laha, jima'a ana son a yi tafiya ƙasa da juma'a dunar rukoba, ba a son a hau sama, illa li uzurin yamna'uhu min zalik, sai fa face idan mutum yana da uzuri wanda ke hana shi ya je ƙasa, ila ba lafiya, kafafun ba lafiya, to shikenan sai ya hau abu ya je juma'a. Sama wannan ba dole bane, domin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kauyawa sukan zo masallaci, wasu a bisa raƙuma, wasu a bisa abin hawa. Wannan dai malam ya kawo shi ne kawai. Kun gane, ana tafiya ƙasan kuma ana tafiya sama in akwai abun sama din. Allahumma sai mutanen da suke masallaci yana kusa da su, to wannan kaga ba sai sun hau abin hawa ba, kamar yadda malam ya faɗa a cikin sharhi. Wa ammal azarul mubiha litakhalluf anha fa min zalik, Allah yace to mun gama ladubban jima'a guda 8 yanzu, sai me ana son azar, ga wasu uzurra waɗanda ke hana mutum ya je masallaci. Wannan uzurin ya zama kamar ɗan bego gare ka, ko baka je masallaci ba in kana da wannan uzurin to ba dama, babu laifi. Allah yace daga cikin uzurin da ke hana a je masallacin juma'a al-matar shadid, shine akwai al-matar shadid, ruwa sosai. In ana ruwan sama sosai, wannan ba wajibi bane a je masallaci. Kuma mun yi muku fatawa a lokacin damunan nan a wata huduba da aka yi ruwa, ranukan ruwa, mun ga muku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum. A wata ruwa yana cewa sallu fi biyutikum, sallu fi biyutikum. Kowa ya yi sallah a gida, kowa ya yi sallah a gida.
saboda ruwa idan mutum ya kawo hayya ala sala ba zai faɗi hayya ala sala ba, zai ce sallu fi biyutikum ko sallu fi rihalikum, haka zai faɗi. Kowa ya sallah a gida, wanda kuma suke wurin dabbobin su yi sallah a wurin dabbobin su, ba dole a je juma'a. To wannan yana ɗaya daga cikin uzuri wanda ke hana a je juma'a ranar juma'a idan akwai ruwa sosai. Wal mujazzamu allazi tadur ra'ihatuhu bil jama'a, haka mutum da yake kuturo ne kuma kuturta, ciwon kuturtar nasa yana da damuwa idan ya shiga mutane domin yana wari a jikinsa, wannan ba sai ya je juma'a ba. To Allah ya zaman sa kada ya je ya sa mutane warin jikinsa, ba sai ya je ba, an dauke masa ma'ana. Wal marad, ababen uku na uku cikin ababen da ke sa ba sai an je juma'a ba shine rashin lafiya. Idan mutum yana da rashin lafiya to yana da uzuri, inda rashin lafiya ya karbi sunansa rashin lafiya, wannan ba sai ya je juma'a. Mun gane, kawai an yi masa yafiya, an yafi masa. Wata mureba, aka idan mutum ya zama mumarrid, wata jinya yake yi, kana da marashi lafiya, dan uwanka ko matarka ko mahaifiyarka ko wani naka, to kai ma an ɗauke maka zuwa juma'a saboda me? Saboda jinyar da kake yi, an ɗauke maka zuwa juma'a, uzuri ne. Bayan ya kona inda wa'ad min ali, shine akwai wanda daga cikin mutanensa maridan ba lafiya, ka zauja kamar matarsa, wal walad ko yaronsa, aw ahadil abwaini ko ɗaya daga cikin iyaye ba yi da lafiya, ko mahaifiya ko mahaifi, ɗayansu ba lafiya. Walaisa inda ahadin ya hulu, kuma ba wani wanda zai kula da shi a wurin, ya kawo abincinsa, ya canza suturarsa, ya yi mai bukatunsa da yake so a matsayinsa na marashi lafiya, ba wanda zai yi wannan sai kai, to an ɗauke maka juma'a. Uzuri ne, ba sai ka je juma'a ba. Bai hata da ila takhalluf li tamridihi, ya kasance mutum yana da bukatar ya zauna ba domin ya yi mai jinya, ba sai ya je masallaci ba, to an yi masa uzuri. A haka ɗin ba sai ya je juma'a ba, ka zauna ka yi jinya ka lafiya ba, an ɗauke maka saboda uzuri. Mun gane? Wa min zalika idza ihtadara indahu ahad min aqaribihi aw ikhwanihi, haka yana daga cikin ababen da ke sa mutum ba sai ya je juma'a ba, shine idan idza ihtadara indahu ahad min aqaribihi aw ikhwanihi, idan ɗayan ƴan uwanka ko danginka yana cikin halin abinda Hausa suke cewa rai kwakwai mutuwa kwakwai, yana cikin wannan hali, ko ya shiga hali na yanayin kakanike, yana halin barin duniya fuskantar lahira, yana cikin magagin mutuwa, to wannan an yafi, ba sai ka je ko ina ba, ka tsaya na wurin. Mun gane, ka kula da sha'aninsa. Qala malikun fi ar-rajul yahliku yawm al-jum'a, Imam Malik ya ce a hukuncin mutumin da ya hallaka ranar juma'a ya mutu, shi ake nufi da hallaka. Fa yatahallafu inda rajul min ikhwani, sai wanda daga cikin uwansa ya tsaya a wurinsa, yanzuru fi sha'ani, wanda zai kula da yanayinsa, la ba'sa bi zalik. Imam Malik ya ce babu laifi, wannan ba laifi, ka tsaya ka jira dan uwanka kana kula da sha'aninsa, wannan shine mafifici. Mun gane, wata uzuri ne, ba sai ka je juma'a ba wannan. Wa minha, har yanzu yana daga cikin uzurin da ko mutum bai je juma'a ba damuwa. Law khafa ala nafsihi min darbi zalimi aw hafsihi aw akhzi mali, yana daga cikin lalurar da za ta hana zuwa masallaci idan ka san akwai wani azzalimi da zai buge ka, azzalimi macuci kamar dan fashi ko wani mai kama da irin wannan yanayin da suke yi, a tabbata zai taba lahiyarka, to wannan ba za ka je sallar juma'a ba saboda wannan uzuri. Aw hafsihi, ko wani zai daure ka ko ya sa a daure ka, shi ma ba za ka je juma'a ba saboda wannan uzuri. Aw akhzi mali, ko kuma wani zai karbi dukiyarka, ko zai sa a karbi ma dukiya, to shi ma wannan uzuri ne, ba sai ka je juma'a. Mun gane ko? Wannan duk yana daga cikin uzurin da zai hana ka je sallar juma'a, wannan uzura din, ko a kama ka, ko a buge ka, ko a daure ka, ko a karbe ma dukiya,
in dai a wannan hanya za a yi ma ɗaya daga cikin wannan da Allah ka yi zaman ka jima'a ba wajiba ba ce gare ka kana da uzurin da ya ɗauke ma zuwa jima'a wa kazalika al-mu'sir yakhafu an yahbisahu gharimun al-asa haka mutum da ake bin shi bashi ma'asar ne ana bin ka bashi kuma kana cikin tsananin yanayi ba ka da kudin da za ka biyan bashi to an ɗauke ma zuwa juma'a tunda kana jin tsoron garimo wanda yake bin bashi mai bin ka bashi wannan alal asa ba sai ka je juma'a ba a magana mafi inganci kana tsoron ya ɗaure ka ko ya sa a ɗaure ka ila ya ƙara ka a ce duk inda ka gan shi ka zo ka gaya mana kawai idan kuma ka bi ta jima'a za ka bi inda zai ganka sai ya faɗi a kama ka a ɗaure ka to kana da uzuri ba sai ka je sallar juma'a ba sai ka yi zaman ka fake ka ɓoye kawai dai ka je zuwa neman kuɗin mutane ka biya bashin mutane shine wajibi mun gane shi kuma mai bashi in ya kasance kamar yadda Allah ya ce fa in kana zuwa usra fa nadhiratun ila maisara idan ya kasance zuwa usra ne yana cikin tsanani da Allah ya yi masa yafiya a jinkirta masa a sassauta masa har zuwa maisara lokacin sauki in ya samu su ya biya inda akwai amana lalle inda yana da ya biya rashi ne kai wani ina abe sun bashi Allah in yanayinsa ne yana cikin halin kunci Allah a raga a bar shi ya samu ko sallar jima'a ya rika zuwa mun gane lokacin sarari in ya zo alhamdulillah sai a karfa gare shi wannan shine wa min zalika al'amal ladzi la qa'ida lahu haka yana daga cikin uzurin da yake hana zuwa juma'a al'amal ladzi la qa'ida lahu makahu wanda baya da mai jansa amma law kana lahu qa'id amma da a ce makahu yana da dan jagora wa kana mimman yahtadi aw kana mimman yahtadi lil jami ko kuma ko bai da dan jagora shi wannan makaho yana da basira yana iya zuwa masallacin juma'a bila qa'id ba tare da dan jagora to fala yajuzu lahu takhalluf anha baya halatta gare shi yayi takhalluf yaki zuwa juma'a mun gane ma'ana juma'a ita ko makaho yana zuwa inda yana da dan jagora ko kuma a'a yana iya kai kansa masallaci ko ba dan jagora to dole ya je masallaci amma in bai iya kai kansa masallaci kuma ba dan jagora to an dauke masa zuwa masallacin juma'a ba dole bane a hakkinsa mun gane wannan shine uzurra wanda suke hana aje sallar juma'a wa yahrumu safar inda zawali min yawmil juma'a ala man tajibu alayhi juma'a sai wani hukunci Malam ya ce duk mutumin da juma'a ta wajaba a kansa to ranar juma'a idan rana ta yi zawali to haramun ne ya shirya tafiya ya ce zai fita ya tafiya ya yi haƙuri a yi sallah saboda lokacin sallah ya shiga tun da rana ta yi zawali amma ya ce ya fita haramun Allahumma sai in ya san zai je ya riski juma'a a nan gaba misali zai je Kano karfe 1 ta yi kaga rana ta yi zawali ko ina ana sallar juma'a ko to gare sai ya yi sallar juma'a haram ne amma ya ce kai tambuwal ana sallar juma'a 1 da rabi ko karfe 2 zai samu juma'a to in ya tabbata zai samu alhamdulillah sai ya je juma'a yana da abin hawa kuma ya tabbata zai samu juma'a to ba damuwa sai ya fita inda ya tabbata mun gane ko وكذلك يحرم الكلام والنافلة والإمام يحضر haka mala yace cikin ababin da haramun ranar juma'a ya haramta mutum yayi magana ranar juma'a ana sallah wannan kan me yafi yawan sa ga abin da ya kamata mu ga ya mutane na magana suna mai waya a bugo su buga a zaune a masallaci ba wannan haramun inda liman yana kan mimbari haramun kun gane inda liman yana kan mimbari to haramun ne wannan nafila malikiya suka ce haka yin nafila haramun ne in liman yana kan mimbari a wurin malikiya kawai haramun ne kun gane sama wurin gairul malikiya halal ne ya halatta kai nafila liman yana hudu ba
halaliya ne ba abu ne hananne ba. Malikiya ne saboda hujjoji nasu, mun gane, saboda hujjoji nasu, amma jumhurin malamai suna da hujja wadda ta doke ta malikiya, shine hadisi mi Sulaykul Ghatfani wanda ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallama yana huduba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mashi kada ya zauna sai ya raka'a biyu na nafila, kuma haka aka yi raka'a biyu ya zauna, kuma hadisi ne ingantacce. Kaga wannan hadisi ya isa hujja ga cewa halal ne ba haramun bane. Amma malikiya suna fassara ga wannan hadisi, suna cewa daga cikin hujjojin suna cewa wannan hadisi an share shi. Wani hadisi wani mutum ya zo ya tahabba riqaban nas, yana dafa wuyan mutane yana jina kame kai inda zai zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ijlis faqad azait, ka zauna hakika ka cutar da mutane. To kaga annabi ya ce mai ya zauna ya cutar da mutane ko? To saboda haka sai suka ce wannan hadisi da yin nafila halal ne, to da annabi ya ce mai nafila, amma cewa ya zauna. Sannan suna hujja da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi magana ranar juma'a, wanda yi magana fa kada laga. To ai ba lagau kamar yin sallah raka'a, saboda mai yin sallah bai saurara liman yana huduwa ba kenan, ya shigalta da wani aiki, ai kamar magana yake. Sannan suna karawa da cewa kuma wai wannan shi Sulaykul Ghatfani talaka ne, abin da yasa wai annabi ya ce ya tashi nafila saboda a ga yanayinsa, mun gane, a ga yanayinsa sai a taimaka masa. To duk wannan ne tawilat ne baqida anil haqiqa. Alhaqu shine ya halatta a yi nafila, amma wanda yake bin mazhabar malikiya wannan shi yaje yana iya zaune kamar yadda suke so, mun gane. Otherwise kana da hadisi ka yi raka'a biyu ka zauna, hujja ne. To da wasu hujjoji dai da suke kawowa a irin wannan, in ka samu fawakihu da wani juz'i na 2 Nifrawi yayi maganguna akan wannan rashin gamsuwarsu da wannan hadisi na Sulaykul Ghatfani, da gamsuwarsu da hadisin wai Allah zai ya tahaqqa riqaban nas, mun gane ko? Wannan shi ne, saboda haka dai ba haramun bane, amma mazhabin malikiya haramun. Sawun kana fi khutbati al-ula aw ath-thaniya, sawa'un wannan a huduba ta biyu ne ko a huduba ta daya, ta biyu ta daya ko ta biyu. Wa yajlisu ar-rajulu wa la yusalli, saboda haka malam yace wai in ka shigo masallaci ko liman yana huduba ta farko ko ta biyu, to ba za ka yi nafila ba, kawai ka zauna. Wala yusalli illa an yakuna qad talabbasa bi naflin qabla dukhul al-imam, ba za ka yi sallah ba sai in dama ka riga ka shiga ka fara nafila kamin liman ya zo, to sai ka ci gaba. Amma dai in bayan liman ne ya zo ka zo kai, to ba za ka yi nafila ba, ka zauna kawai. Kuma duk yan malikiya haka suke, duka haka suke, kun gane. Fayyacin mazalik sai ya cika wannan. Wa yahrimul bai'u wash-shira, malam yace ciniki na saye da sayarwa haramun ne inda al-azani sani, a lokacin kiran sallah na biyu. Lokacin kiran sallah na biyu haramun ne ciniki, haramun ne, mun gane. Ba a yi yanzu kan ma aksaro ana yin shi da yawa ciniki, amma a lokacin hudu ba ana yin ciniki. Ya za mu gyara wannan? Gyaran shi ya gare shi, saboda masallatai da aka gare mu barkatai, sannan lokutan sallah ba guda ɗaya bane. Idan na yi sallah ƙarfe 1 ni a masallaci na, to wani 1 da rabi yake. Idan ya yi 1 da rabi wani 2 yake. Idan mun yi wani ya yi 2 wani sai 2 da rabi yake. Shi ya za mu san wani lokaci ne ya haramta a yi ciniki? Tun da lokacin daban-daban ne, kuma masallatai suna da yawa. Su kuma a lokacinsu masallaci guda ɗaya ne, ba ta'addud, ba masallatai da yawa. Mun gani, to sai sabon yake da wuyar dambarwa. Yau shi ne hudu ba azan sani yake. To na wannan masallaci yin shi ne azan sani za ka yi ciniki haramun.
haramun ne a lokacin kiransa. Mun gane yadda hudubar take da yadda bayani yake da dabaibiya ga yanayin mu, amma Allah ya haramta wannan. Allah ya ce fazarul bai, haka yake aya ce wannan, malai ya kawo wannan da wannan. Mun gane ko bai zanu da salati min yawmil juma'a fas'au ila zikrillah wa zarul bai, shi ciniki a bashi Allah ya hana ta. Amma lokacin ne ya zamu tantance shi yanzu irin namu lokacin namu aka kira da wuri ana ya ɗauka muna ya ɗauka ta da sannan ake kira da wuri har sanda ɗan biyu da rabi suna gaba sallah mu ba shi lokaci. To kenan mu yi da to yanzu ga mun ga ce har na karhe 2 da rabi su gama sallah. Ai mun gama sallah kuma ciniki ba haram bane. Fanta shuru bil aqwata bi sadaqi. Yau kowa yayin amfani da inda yake. Azanu sani inda yake haram ne aiki. Kowa haka ba. Muka yanzu ba haram bane saboda mun ma gama sallah. Kuma Allah ya ce fanta shuru fil ard. Fa iza qudiyatish salat fantashiru fil ard wattaku min fadlillah. Inje mu ne mu falalla Allah. To me za mu tsaya yi? Shi yanzu ko fara azanul awwal bai mata ba. Mu da muke na mu kai shi kila sai ɗaya da rabi zai fara da kiran da farko biyu sai yi. To shine nake cewa abun yana da dambarwa saboda ta'addudul masajid. Amma hanin hananne ne haka yake. Sai mu samu kan mu mafita mu da muka dargata abubuwa. Mun gane? فيتم ويحرم بيع والشراء عند الأذان الثاني ويفسح إن وقع. kaji wanda mala yace ko da cinikin ya auku za a warware shi, ko da an yi shi za a warware shi, shine hukunci. Amma warware shi wannan aikin kotu ne. wa yukrahu tarkul amali yawm al-jum'a. Mala yace makruhi ne kace ranar juma'a baka aikin komai. Makruhi ne ranar juma'a kace baka aikin komai, kamar yadda ake cewa ranar juma'a ranar hutu ne. Ba ranar hutu bane, ana aikin komai kake so kana yi, komai kake so. Saboda haka yace tarkul amali yawmal juma'a makruhi. Yau kace wai ba haka za ranar hutu ta akai, tunda Allah ya ce bai za ku je ta salatu fantashiru fil ard, wasu cikin kasa fabtaku min fadlillah, ku je ku nemi falalar Allah. Ina kai da tsayawa yawwa shi ne kawai. Amma batun hutu ba ranar hutu ba ce insha Allah. Ka je ka yi sana'a, kuma ai kaga ranar juma'a mutane ma sun tafi a garuruwa da dama, rana ce ta kasuwanci don ka san ba a hutu ciki. Yanzu mu wannan garin namu ranukan kasuwa babba shi ne ranar juma'a, shi a ranar da kasuwan ma take ci. To ina ga ina barin aiki ka shi a fansama da kai. Mun gane a je a yi nema sosai yadda ya kamata. Wa kaza tanafful al-imami qabla al-khutbah. Hala yace haka ma liman yazo yayi nafila kamin yayi huduba, shi ma makaruhi ne. Makaruhi ne liman yayi huduba kamin huduba, kamin ka yayi nafila kamin huduba makaruhi. Wannan makaruhati ne na yawan juma'a. Mun yi abinda aka haramu ko bi muka ce aka haramu tafiya ranar juma'a in dai an yi zawali ko da ciniki da nafila a wurin malikiya. Yanzu nafilfili abinda an makaruhi cikin su shine ka ce ran juma'a baka aikin komai, makaruhi ne. Ranar kasuwanci ne ranar juma'a, ko kuma liman ya taho ya ce sai yayi nafila sannan zai yi huduba, shi ma makaruhi ne. wa kazalika yukrahu lil jalis an yatanaffal inda al-azan al-awwal. Haka ma an karhanta ga mutum wanda yake zaune a masallaci, ya zo masallaci tun da wuri kamin ma a yi kiran farko, yana zaune sai aka yi kiran farko sai ce bari in tashi in yi nafila. To wannan makaruhi, kiran sallah ba a yi mishi. Indai kana so da zuwanka tunda an yi zawali duk nafilfilin da kake so ka ci gaba ka yi su kawai. wa yukrahu hudur ash-shabbati lil juma'a. Sannan malai yace an karhanta hallar shaba, yarinya karama mai bai shawa wadda ta fara bai shawa, to makaruhi ne tana zuwa masallaci. Indai maza sun fara ganin shawa to ba a so tana zuwa masallacin juma'a. Mun gane, sai dai wanda suke kira mutajalla tsohuwa,
wadda ba a shawarta ita ake son ta je masallaci. Wa kazalika safar ba'da al-fajr, haka ma yin tafiya bayan al-fajr ranar juma'a shi ma makaruhi ne. Wadannan duk makaruhat ne na yawmul juma'a, abubuwan da an makaruhi ba haram ba. Mun gane ko? Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wannan shine karshen wannan babi na ladubban sallar juma'a da kuma ababen da suka zama haramun ranar juma'a da kuma ababen da suka zama makaruhi a ranar juma'a su muka yi a wannan darasin namu na yau, kuma da shi muka zo ƙarshen wannan karatun namu, sai rana wace yau insha Allah sai mu ci gaba da karatun namu na larba. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala rasulina ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.